ai dole sai da hai ya kanan wane ne da ke ka ka gaya min uban wanda ya taba ka a garin nan wane ne da ke ka wannan Awalu nan Awalu dan salon keke nan mu je wajen Awalu mu je muna aikan yara ba su je ba ko dan waye kai ba a nan garin da kai wani mutum da ya sai da kalmin dalan ina albarka ka nuna min waye da ke ka kai Awalu kai ne ka da kalmin da kai ne ka gafara ka wuro gwa hawa dawo daga nan zuba rogo aljihunka sama aljihunka kuna manya angon nan ku kuna aikan mu muna zuwa amma ƴaƴan ku dan mun aike su sai ba za su aikan sa ne wace wai ba zai je ba yanzu kai saboda baka da kunya baka da hankali a nan garin har ka samu ɗana ka da ka wallahi zan yanke ka da tafi Awalu muna aikan kai yanzu dan ka dan na kyale wannan ya wannan yaron na aika wannan fa dole sai yan jarida sun zo an yi fira da ni ne masa mari bakwai wallahi ina gaya ma ya ci mutunci na ya nemo min yan jarida su hira da ni zan masa mari bakwai wallahi a kware ni ban gane ba hata mana ɗana isamu ita jibga tun yana tsaye sai da ya faɗi kuma wannan yaron dan ku san wane ne ba wannan dawo daga wane ne shi dan naka wannan yaron wane ne da Allah ya sa kun san wane ne wannan yaron ko gani kuka ana dukan sai kun kwace shi wannan yaron na kashe kudin makaranta a kansa kaga 2023 din nan wannan shine zai kawo kasar nan mafita wannan yaron idan kaga kasar nan ba ku da kwalta wannan yaron shi zai muku kwalta harkar magani a kasar Najeriya wannan yaron ne harkar lafiya wannan yaron ne harkar tsaro idan da nisan kwana wannan yaron ne wai kana ta mana bayani akan wannan wane ne shi gafara ku turo mishi ya hakuri